Malam Sauta. Ka zo malam Azam. Yawa sun dai kana ta nan kina. Ina ta nan ya ban ga da ba. Zabira ta Zabira na baro ta a gidan ne. Ita Zabira. Ai ka san da yake yanzu idan na je nan kasuwar ƴan lema tamu. Na'am. Mutane suna so ne musu aski gashi suna so ne aski kuma na zo zan tashi. Gaskiya ne. To sai dai in tattara yawan mutanen sai na yanke kayuwan gaba daya. Su mutanen in na gama yankewa sai in tara a baro sai in sa yaro je kai min gida. da kuma ya kake da su? In naje wanda zan mai kwalkwal dama na sani sai ne, wanda zan aske mai saje na sani sai ne. Yanzu akwai ma kan sarkin fada can. Sarkin fada? Sarkin fada dai. Ya za a dauko kan? Shi cewa idan naje kawai na yi mai iya saje banda cewa kawai ma na kwalkwal. Kwalkwal? Kwalkwal ya ce ne kan. Yanzu kansa ne mai saura yanzu da zaka yi min hakuri sai in je in gama aske kan nashi in naje ille mana je dora mai kansa. Sannan haka da hakuri. Saboda haka tunda dai yanzu haka ne kai ma bari yanzu na yanke kan naka kaga naje sai na abin nan. Kannawa? Kannawa? Oh my God.